san bai hude wanda maza su je gaishe shi bai da lafiya saboda yana maza Allah hidima sai ya zo ya ga alaman zai mutu sai ya ce ka faɗi la ilaha illallah qul la ilaha illallah sai kalli babansa sai ya ce masa ati abul qasim kabi baban qasim kabi manzo Allah sallallahu shi bai imani ba fa ma ya ce dan sa ya bi shi ne shikenan sai ya bi kuma ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ya kalmar shahada bayan ya gama Allah ya dauki ransa manzo sama ya juya yana murna yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nari na gode wa Allah da ya tsamo da shi daga wutar jahannama da sauki na shikenan biyayyen da yayi wa manzo sama ya sa bai zai shiga wutar jahannama ya cika da imani duk abun da a baya gaba daya an yafe masa to in ka bi manzo Allah sama zaka tsira in ko baka bi shi ba to ka kama hanyar wutar jahannama to sai ya ce to ai rana ta masa biyayya وقد أقبلنا والغروب فأدبر حتى تفادي sai kuma ta dawo wannan ya faru kamar yadda Asma bintu Umayyis ta ruwaito manzo sama ya aika sayyidina Ali wata bukatarsa sai sayyidina Ali ya dawo bayan azhar aka aike shi to da ya dawo sai ya samu manzo sama ya yi sallar la'asar to shi kuma ya dauka ba ai sallar la'asar din ba sai ya zauna manzo Allah sai ya tsora kansa akan cinyansa sai bacci har rana ta fadi shi ko sayyidina Ali baya son ya girgiza ma bare ta da manzo Allah sama daga bacci shikenan manzo Allah ya farka kuma rana ta fadi yace bai sallar la'asar ba shine manzo Allah ya ce wa ranan ta dawo sai ta sake dawowa yayin sallar la'asar din kafin ta fadi wannan mu'jiza ce irin ta annabawa to sai yace walau